An rage kaso 40 cikin ɗari na kasafin kuɗin Nijar na shekara mai zuwa. Jama'a Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban ƙasar Nijar Muhammad Chiyani ya zabtare kaso 40 cikin ɗari na bajet ɗin da za a yi shekara mai zuwa sakamakon matsin tattalin arziki da ƙasar ke ciki. A safiyar wannan rana ne dai shugaban ƙasar ya yanke shawara an rage wa kasafin kuɗin kaso 40 cikin ɗari sakamakon kuncin rayuwa da ake ciki da kuma takunkumin da ECOWAS ta sa musu. Musabbabin haka dai tun lokacin da aka hamɓarar da mulkin Muhammadu Bazoum, kudaden shiga na Nijar yake raguwa sakamakon wasu ɓangarori na ƙasashen makwabtaka da su sun rufe musu boda, ba shige da fice, sannan kuma ba a wata hulɗa ta kasuwanci tsakanin ƙasashen. An yi zabtare kuɗin ne sakamakon haka shugaban ƙasar Nijar yake cewa nan gaba kaɗan dai za a maida abubuwa komai ya wakana yadda yake tafiya kamar a da ko ma fiye da da. Matsin tattalin arziki ne da ya sa Nijar ɗin ta yi haka sakamakon kuɗaɗen shiga ba sa isassu, kuma an rufe musu boda tsakanin Nijar da Najeriya da kuma wata ƙasa da suke maƙociya da ita. Haka ne dai ya biyo baya akan Nijar ɗin tun lokacin da aka hamɓare mulkin Muhammad Bazoum, sojoji suka karɓi mulki, to tun lokacin tattalin arzikin ƙasar yake tangal-tangal. Saboda haka aka zabtare kasafin kuɗi kashi 40 cikin ɗari bisa la'akari da ba abubuwa da suke shigowa, ba a wani hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen wadda suke makotaka da su. Tattalin arzikin Nijar da ya ragu sosai sakamakon takunkumin da ECOWAS ta sa wa Nijar ɗin. Haka zalika kuma kasuwancinsu, harkar noma da kiwo da sauran abubuwa foreign and import ya ragu bisa la'akari da juyin mulkin da suka yi Muhammadu Bazoum, shine ƙasashen ƙetare suka ɗauki mataki a kansu, kuma Faransa ma ta zare hannunsu daga jikinta. A halin da ake ciki ma yanzu babu wani jakadan ƙasar Faransa guda ɗaya da ya rage a ƙasar Nijar ɗin. Da sanyin safiyar nan ne dai Muhammad Chiyani yake cewa nan ba da jimawa ba tattalin arzikin Nijar zai haɓaka bisa la'akari da sun fara gano bakin zaren yadda za su haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Bayan haka ne ma ƙara da cewa nan gaba kaɗan za a buɗe masana'antu, za a buɗe wajen noma na rani nan ba da jimawa ba domin tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin ya haɓaka. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa insha Allahu nan ba da jimawa ba talakawan Nijar za su yi dariya sakamakon abubuwa da suke shirin yi na alkhairi da kuma bunƙasa tattalin arziki da masana'antu da kasuwanci sakamakon juyin mulkin da aka yi ne sauran ƙasashen suka rarrafe bodojinsu da waɗannan. Muhammad Chiyani ya ƙara da cewa guwarmu ba za ta yi sanyi ba har sai mun ga Nijar ta dawo cikin hayyacinta bisa la'akari da yadda da take a ciki sakamakon Faransa ta sa musu ido. Duk wasu abubuwa na ci gaba da kuma gudanarwar tafiyar da ƙasar da ba a hannun ƙasar Nijar ɗin yake ba, suna hannun Faransa ne. To amma yanzu da yake sun kakkaɓe komai yanzu ya dawo hannunsu, sun fatattaki jakadun ƙasashen waje irin su Ingila, Faransa, Amerika da dai sauransu. Muhammad Chiyani ya ƙara da cewa muddin ana so a ci gaba to dole ne sai an ɗauko wani sabon tsari wadda al'umma suke so da kuma tafiyar zamani. Abubuwa sun canza ba irin da ba. Haka ne ma ƙara da cewa insha Allahu talakawa su kwantar da hankalinsu nan gaba kaɗan duk wannan matsatsalin da ake ciki za a huce wajen. Tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin da yana kaiwa tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin da ya fi yanzu haɓaka sakamakon da ana hulɗar kasuwanci da ƙasashe daban-daban, ana shigowa kuma ana fita, sakamakon yanzu kuma abin da baya yiwuwa kenan, ba a shigowa ba a fita, musamman tsakanin Najeriya da Nijar an rufe boda, ba wanda yake shiga ba wanda yake fita sai dai in taɓa rauniyar hanya, kuma aka kama mutum taɓa rauniyar hanya wannan doka ce mai tsauri. Bayan Chiyani ya ce a ci gaba da addu'a insha Allahu komai ya zo ƙarshe, nan ba da jimawa ba za su haɓaka kamfanoni da tattalin arziki na ƙasar da kuma wuraren noma da za a buɗe da na damuna da na rani. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku danna mana subscribe
sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa a wannan tasha tamu mai albarka wato Mahaƙa TV. Ta ku ce mun gode, bisalam. Nan gaba kaɗan za mu kawo muku sabon labari.